kirari kairul anami Allahu na tuba. Sanya alaika sa ashabu auliya ban cire duba. Cikin salatun ba za na sire ba da duk masoyansa na duba. Asa da maulaya Anwar Nura mai mukami jinin abba. Yawan salatin ya zarta nufin kalmar da ta fita daga bakina. Ba zan shiru da baki ba kan ambatan bakina. Ina son ka ya ma'aikina, so ne da ban yi aure ba. Tun zamani da kakanni kowa da kai yake duwa. Na yi tsinduma cikin lamarin ba za na ja da baya ba. Idan so ya kai ga soyayya ba za ya kai mu aiki ba. Idan rai yana bukatar motsi ba zan shiru da baki ba. Bukata kawai nake nema wurin shugabanmu Maulana. Sallama nai ga sirrin Allah shakurewa abin nema. Sallama nai ga taskar Allah wanda ke bada alfarma. Sallama nai ga Abdullahi majinginar duka mai nema. Sallama nai ga mai buɗe aljanna kowa yana nema. Ya shige ta na gane hakan ne sai da kai ne ake sama. Na rike ka domin na shige ta akan haka nake tunanina. Ba zan shiru da baki ba kan ambatan bakina. Ya mai gidan Khadija tunana Ummul Batul mamata. Ban iya ba kai za ka tsaya mun, kai kadai ne na san mafita. Annabi na ina son ka, yabo na yi ma cikin tsafta. Ba za na dakata ba a kanka, kai kadai ne ka cancanta. Na yabo na kirari da jinjina na dan busa algaita. Awwalin na farko a halitta ya khairul khalqi manzona. Na yi yunkuri na zo na faɗa ba inda da bai kai ba. Na sallama wa manzanmu ba inda da bai je ba. A duniyar ma kiyama an je shi za ya ja muna a gaba. Komai yana a hannunsa da yardar ilahu na rabba. Ceto ilahu ya basa da ya baka ba batun duba. Aljanna samu cetonka dan Fadima mu aikina. Ba zan shiru da baki ba kan ambatan aikina. Mai tambaya ka zo ka amsa, annabi ya fice komai. Wane mutum cika ta halitta shi za ya baka yayi maimai. Jin kan ilahu jin kansa zan yo faɗa na yo maimai. Begensa ne ya zama aiki na dakata da yin komai. Mai gidan Jibril a duban dan kasai na ka mai sammai. Dan Hassan da Husainu Fadimatun Aliyun ka babana. Annabi kwarjinin kai zarce an bato na da wake na. Son ka nake akai na shagalta kana a raina da kalbina. Kai yi duba gare ni Rasulallahi ka san bukatuna. Na zuciyata Madina da ka amsa ta zan zo mu dangana. Na ga birnin da kan zauna a cikin har masu habbaina. Jinjina ta nake yi ma ya mazu Maulana. Ba zan shiru da baki ba kan ambatan bakina. Duka baiwa tana a kasan ka, kai kake ba da alfarma. Sa maza gudu Ahmadu Gwarzo na wani ko na himma. Ba gudu babu ja baya a fagen yabocin da nima. Baiwar ka ce ta nashe ni nake yin yabon ka mai girma. Ba zan shiru a fini faɗar ka ba abba ga Fadima umma. Yin ambatan ka hujjata a rana ta yau manzona. Mai san ka ce a koyaushe ba na shiru da bakina. Mai yin yabon ka aikina ko da na kwanta bacci na. Ruhi yana cikin begen ka, bashirun kai ne muradina. Mai kyau da kyau idanunsa la masoyina. Ya zan faɗa akwai mutata makura ta kyawu tunanina. Kyawu yana gurin ɗaha kai ne cikin tunanina. Ba zan shiru da baki ba kan ambatan bakina. Ya sayyadi Usman na zawa ciki inkiyarsa
annabi mai makka mi yi koyi da shi izuwa hanya ta tsira bana shakka shine ya ɗauki nauyinta Allah ka kara yayana. Me nasibi ya ba mu kiɗa kadimi ne wani hidima in damo a harkar ne tun kan a san makafin ma mun shawo ne da ƙaunarsa ƙaunar rasul mai girma shi so yana nufin soyayya ƙaunar rasul mai girma nai godiya ga sarki Allah shine ya ba mu mai girma nai godiya da Shak Nura abban Azara uce na